To jama'a assalamu alaikum. Sunana Aliyu Salisu Dan Kolo. Abinda nake so al'umma Najeriya gaba daya ku fahimta da na duniya gaba daya. Yau gashi dai Allah ya kawo mu mun kawo muku wani ƙayataccen wani shahararren fim din mu mai suna Dan Majalisa. Dan Majalisa babban fim ne wanda a Hausa fim idan kuka bibiya sai an hada fina-finai sama da kwaya nawa ba a samu kamar Dan Majalisa ba. Ni na taka rawar gani a cikin fim din nan tunda ni ne Ubalaga Naka. Ubalaga Naka na taka babban rawa a cikin fim din nan. Ni ne na fito a matsayin Ubalaga Naka. Ubalaga Naka dan takara ne wanda iyayensa ba su da komai amma kuma wasu manyan attajirai a cikin fim din suka ɗauko ni domin in kasance musu dan majalisa wanda muke gogayya da wanda ike kai a matsayin dan majalisa. Kuma cikin yardar Allah fim din nan namu fim ne wanda duk mai kallo in ya bibiye shi ina mai tabbatar maka zaka so ai ta kawo maka irin waɗannan fina-finai din. Fim din Dan Majalisa ina daga cikin wanda na bada gudunmawa gurin ma fito da story dinsa har Allah ya tabbatar da za a shiga aikinsa. Wato fim din Dan Majalisa fim ne mai matuƙar muhimmanci, shi yasa nake kira ga al'umma ku yi maza ku tafi tashan nan Madobi Hausa TV, a nan za a ke haska muku wannan shahararren fim din na Dan Majalisa. Insha Allah fim din ba zai ba ku kunya ba domin ya haɗu da manya-manyan ma'aikata a cikin fim din nan, ya haɗu da manya-manyan artist, ya haɗu da manya-manyan tun daga kan waɗanda suka ba da gudunmawa gurin rubutunsa har aka kawo aka shiga shooting din fim din. Wannan fim ina mai tabbatar muku ni a matsayina na Dan Kolo wanda na fito kuma a ran din Ubalaga Naka, ina mai tabbatar muku in kuka kalle shi insha Allah zai ba ku nishadantarwa domin fim ne wanda yake da ma'ana, wanda abin da yake faruwa a duniya ma shine dalilin da isa aka kawo wannan fim din. Nagode daga laku Ubalaga Naka mai lakabin Dan Kolo.